Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, da'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 23 a cikin littafin Dawwamammen Haske, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin tinkahon talikai, littafin Sheikh Fathullah Gulan. A darasin da ya gabata muna magana ne wato a cikin abin da ya shafi sifa ta biyu cikin sifofin annabawa, wacce ita ce sifar amana. Mun tsaya a lokacin da muke bayyana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya muhimmanta wannan sifa, har ta kai ga hajjatul wada sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga murya cikin jama'a yana kira, yana cewa shin na isar, shin na isar, shin na isar, ma'ana na isar da amanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mani na isar da saƙo. Mutane kuma suka ce lallai ka isar ya rasulullah. Ya ce Allah ka shaida. Babu shakka shi abin da ya shafi kiyaye amana na Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake tattare da halitta, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya fara kiyaye amanan, domin saƙon da ya zo aiko da shi kanshi amana ne. Amanar da ta faro daga Allah ta iso zuwa ga Jibrilu ta kuma tabbata a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta iso mana mu zuwa ga al'ummansa. Shine a wannan hajjatul wada din yake neman al'ummansa da su ƙara shaida, su tabbatar da cewa ya isar da wannan saƙon kafin ya koma zuwa ga ubangijinsa mai girma da daraja, mai girma da ɗaukaka, wanda shine wato mafi girman kusanci. A cikin littattafan sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana littattafan hadisai, a rawaito hadisi daga sayyida Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita. Wannan hadisin yana magana ne akan amanar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da saƙo. Tana cewa da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye wani abu daga cikin alƙur'ani da Allah ya saukar masa, to da wannan aya ta cikin suratul ahzabi ne zai ɓoye, ma'ana inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lokacin da kake gaya ma wanda Allah ya yi masa ni'ima, kai ma kai masa ni'ima, cewa ya rike iyalinsa, ya rike matarsa, ya kuma ji tsoron Allah. Kana tsoron ka bayyana abin da ke zuciyanka wanda aka yi maka wahayi, kuma Allah zai bayyana wannan abin. Kana tsoron kada mutane su ce wani abu, su zama da suna maganganu marasa daɗi a lokacin, kuma Allah ne ya kamata a ji tsoronsa subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta sauka ne game da sayyidina Zaid ibn Harisa, wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanta shi, ya yi tabanninsa a matsayin ya zamo masa kaman ɗa. Ma'ana ya yi tabanninsa, ma'ana ya riƙe shi har ya mai da shi kaman ɗansa, duk da ba ɗansa ne na tsatso ba. Ya raine shi, ya kuma aura masa 'yar amminsa Zainab binti Jahsh, Allah ya ƙara yarda da ita. Ta karɓi wannan biki ne, ba karɓi wannan aure ko ne tare da wannan bawan Allah saboda yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya. Don haka ba wai dan tana so ba. Don haka lokacin da aka yi auren, zaman bai daidai ba, samu daidaito ba tsakaninsu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarnin, ya bai wa Annabi umarnin a saki wannan Zaid, ya saki wannan matan,
sannan kuma annabi ya aure ta da zamo cikin matansa tsarkaka. Abin ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama nauyi kwaran gaske, saboda a lokacin larabawa suna kallon ɗan da aka yi tabanni, ma'ana idan ka ɗauki wani yaro ka raine shi ka ce ka yi tabanninsa ya zama ɗanka, daidai yake da ɗan tsatsonka, ta yaya kuwa za ka aure matan ɗanka? Da haka a lokacin aure na tabanni ba daidai ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya zo da wannan aya domin ya rusa wannan ka'ida na tabanni, da cewa duk ɗan da ka raina to ɗan da ka raina ne, amma ba ɗanka ne na tsatso ba. Amma ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya rusa wannan abin ta wannan tsarin. Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa annabi sallallahu alaihi wasallama umarnin a yi saki a wannan aure na zaidu, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri wannan baiwa Allah sayyidatuna Zainab binti Jahsh. Da haka ne sayyidatuna Aisha take cewa wannan abu ya ma annabi nauyi kwarai, da ma zai boye wani abu to wannan aya ce zai boye a cikin wahayi, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai boye ba, ya bayyana, saboda shi amintacce ne wurin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ko da kuwa abin ya yi masa nauyi. Akwai kuma wani abin da ya faru a cikin yakin Badar, shi ma yana bayyana irin amana da girman yadda amana yake a gurin manzon sallallahu alaihi wasallam. Lokacin an gabatar da kafiran da aka kama a yaƙi, ma'ana a matsayin fursunonin yaƙi, ƙurayshawa ga suna. Sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya nemi shawaran sayyidina Abubakar Siddiq da sayyidina Umar bin al-Khattab game da ya kamata a yi da waɗannan fursunonin yaƙi da aka kama su a cikin yaƙin Badar. Sayyidina Abubakar ya ba da shawaran ya kamata a sake su ne idan sun ba da fidiya, sun ba da fansa, sai a sake su. Shi ko sayyidina Umar yake ce a'a, ni abin da nake gani shine gaba ɗaya a kashe su, kuma idan za a kashe su ɗin, kowanne daga cikinmu ka haɗa shi da ɗan uwansa na jini ko kuma ɗan uwansa na dangi, shine zai kashe shi, domin ma wasu san cewa abin babu wato wasa a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama anan sai ya zaɓi ra'ayin sayyidina Abubakar Siddiq, ya saki waɗannan fursunonin yaƙi bayan an karɓi fidiya daga gare su. Bari mu ƙarishe jin wannan kisan daga sayyidina Umar bin al-Khattab, Allah ya ƙara yarda da shi. Yana cewa sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ra'ayin da sayyidina Abubakar ya kawo, bai bi ra'ayin da na kawo ba. Gobe da na zo sai na samu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da shi da sayyidina Abubakar suna zaune suna kuka. Sai ce ya rasulullahi, menene yake, ba ni labarin menene ya faru? Idan abin kuka ne nima in har kake kuka kai da abokinka, to in abin kuka ne nima in samu abin da zan yi kuka, in ma ba mai sa kuka ba ne in yi kuka saboda kasancewanku ku dinnan kuna kuka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa abin da ya sanya mu kuka shine abin da abokanka suka bani shawara da shi a jiya na game da amsan fidiya, wato fansa daga waɗannan mutanen. Dan an bijiro mana da cewa azaba yana kusa da mu sama da yadda wannan bishiyar take kusa da mu. Annabi ya yi nuni zuwa ga wata bishiya wanda suke kusa da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya a cikin suratul Anfal. Allah yana cewa wa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu athra hatta yuskhina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. ولولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala anan yake cewa babu yadda za a yi annabi ya karbi, wato ya zamana yana da fursunonin yaƙi a tare da shi har sai an yi yaƙi, an buga, an fitar da su, ma'ana an ko dai kisa ko kuma su samu rauni mai yawa. Yanzu kayan duniya da tarkace kuke so a daidai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son ku da samun daraja na girma na lahira. Ku fa sani Allah mabuwayi ne mai kuma yawan hikima. Ba don hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya zartu na ba zai azabtar da ku da wani irin azaba na gaba ɗaya ba, da kuwa azaba mai girma ya zo ya shafe ku, ya zo ya faɗo muku. Da haka abinda kuka karɓa ɗin ku ci a matsayin shi ganima, halal ne a gare ku kuma mai tsarki,
ku ji tsoron Allah, Allah ya gafarta muku dukkan abubuwan da kuka yi, kuma Allah mai yawan rahama da gafara ne. Don haka anan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta ganima. Wannan ma na cikin wato abubuwan da idan da annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɓoye wani abu to zai ɓoye wannan, saboda mataki ne ya ɗauka kuma aka zartar da wannan mataki. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa ba a nan ne daidai yake ba, inda daidai yake din shine da an ɗauki matakin da ya dace na kashe waɗannan fursunoni na yaƙi waɗanda su ne kafirai da ƙurayshawa. Annabi saboda kasancewan shi amini, ga wahayi na har yanzu muna karantawa kuma muna gaya mutane kamar yadda shi ma sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wa mutane. A nan za mu san cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya muhimmanta riko da amana wurin isar da saƙon duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi zuwa ga wato halittu. Za mu yi bayani mai yawa lokacin da za mu yi magana akan isma na annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, abu na biyu, bayan kasancewan shi amintacce wurin isar da saƙo, to kuma amini ne a dukkan abubuwan da ya shafi halittu baki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallama amini ne gare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama amini ne ga wahayin da Allah ya saukar masa, don haka kuma amini ne game da halittu baki ɗaya, saboda wannan amana abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya dasa a cikin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu da za mu wada sai da na safiya, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ruwaito, matan annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da ma'ana mai girma. Az-Zuhri ya ruwaito, an ruwaito hadisi daga Zuhri ya ce Ali ibn al-Husayn, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ba shi labarin cewa sayyidatuna safiya matar annabi sallallahu alaihi wasallama ta ba shi labarin cewa wata rana ta zo ta ziyarci annabi sallallahu alaihi wasallama a masallaci yana itikafi a cikin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Don haka ya yi magana da ita ɗan lokaci, suka zauna suka yi magana, sannan ta tashi za ta koma gida, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata rakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata rakiya har kofan masallaci. A lokacin za ta shiga inda ba kofan ummu salama, sai wasu mutane guda biyu cikin mutanen madina suka zo wucewa, suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ku dakata, safiya ce bintu huyai, ma'ana matata ce, ni da matata ce safiya bintu huyai. Sai suka ce subhanallah ya rasulallah. Wannan abin sai musu nauyi, kaman wato zukatansu ya ɗauka, kaman akwai wani zargi kenan. Sai annabi ya bayyana musu, sai annabi ya ce a'a, ku sani cewa shedan yana tafiya cikin dan adam kamar yadda jininsa yake gudana ya je ko ina jinin jikin dan adam ta hanyar jijiyoyi, haka shedan yake shiga cikin jikin dan adam. Ina jin tsoron kada ya jefa wani abu a cikin zuciyanku ne. Shedan babu shakka yana ciki ga jikin dan adam, yana kuma jefa wasu abubuwa da yawa a zuciya da tunani, abubuwa masu yawa waɗanda marasa kyau ne. Don haka da a ce za a samu ko da kashi 1 cikin miliyon ne na shakka, na su tambaya su cewa a zuciyarsu ta tambaya wannan wata wata ce take tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shakkan kawai zai jefa rayuwarsu cikin hatsari na har abada, zai kashe duk wani haske na imani da ke cikin zuciyarsa komin girman wannan hasken. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ne yana ji musu tsoron shiga cikin wannan yanayi na sa shakka ko kuma kawo wani tunani a cikin zuciyarsu. Shine ya shiga cikin gaggawa, ya tsaya tsayin daka domin ya bayyana masa amanarsa, irin yadda yake kiyaye imaninsu da kuma bayyana masu hakikanin gaskiya. Na haka ne ya shiga ya bayyana masu cewa wannan matata ce. Da haka ma wannan yiwuwan samun shaidan ya shiga ya wasa da kwakwalwansu, an kawar da wannan abin. Lallai amana ta kai matsayi a gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai dama sunansa al'amin tun kafin a aiko shi da annabci. Shine wanda ko da makiyansa na ƙarshe, makiyansa tintiran makiyansa irin su Abu Jahal, da za su zamana suna buƙatan su ije dukiyansu mafi girma da daraja, to ba inda za su miƙa wannan dukiyar sai gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ma dukiya ba, mutuncinsu nasu da na iyalinsu babu inda za su miƙa ba tare da kokonto ko kuma ja'in ja ba, sai a gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne
ba ma su ba, duk sauran kafirai babu inda zuciyarsu za ta nutsu in ba wurin ajewa gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam amintacce ne kwaran gaske, abin da ya kai shi har yake gaya wa wata mata da ta gaya wa ɗanta, take ce mishi kai ta zo nan in baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata me zaki bashi, me kike so ki bashi? Take ce ina so in bashi dabino ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata in fa baki bashi ba to fa za a rubuta miki kin yi ƙarya. Ɗanta irin wai kaɗan ne miƙa ma yaro hannu ko kuma ka ɗan rinka mishi alama zo ka karɓa ɗin nan ya zo ka ɗauke shi, to shi kan shi ƙarya ne. Ka jubi yanda amana yake a gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, har wannan ƙarya ne. Don haka bai kamata ka ce ma yaranka zo sa'ilin da baba na zo ka karba ba tare da ba kuma wani abu za ka bashi ba don komai ba saboda ƙarya alama ne daga cikin alamomi na munafunci. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya bakin kokarinsa ya nesanta al'ummansa da duk wani abu da zai kai zuwa ga munafunci komin kankantansa. Kuma ƙarya mun san cewa ɗaya ne daga cikin alamu guda uku na munafunci. Sauran munanan ɗabi'un guda biyu sun hada da saba alkawari da cin amana. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nesa da saba alkawari da cin amana, baya kusa da su ko kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallama amana a gurinsa ya wuce wannan, domin shi sallallahu alaihi wasallama yana ganin amana bai wai kawai tsaya a cikin rayuwar mutum da mutum ba, a cikin rayuwa gaba ɗaya da halittun Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. Sayyidina Abdurrahman ibn Abdullahi ya yi mana riwaya daga mahaifinsa, Allah ya ƙara yarda da su, yana cewa wata rana mun yi tafiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ɗan bar su a wani guri muka je muku domin buƙatanmu. Muna tafiya sai muka ga wasu 'yan tsaki guda biyu sai muka ɗauki wa'annan 'ya'yan tsaki 'yan ƙanana muka tafi da su. Sai ga uwarsu ta zo tana kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga wannan tsuntsun sai yake ce wane ne ya cutar da wannan tare da 'ya'yanta, kuma maida mata 'ya'yanta. Kamar annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da su ku faɗin nan wakilai ne ko kuma 'yan saƙo ne na tabbatar da aminci da tsaro, don haka bai kamata ku ɗauki wannan mataki ku aikata ba, ko da kuwa akan dabbobi ne da tsuntsaye. Don haka ne za mu ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka karanci wannan ilimi a gabansa sallallahu alaihi wasallam sun zamo cikakkun amintattu. Ga Abu Ubaida ibn al-Jarrah nan, Allah ya ƙara yarda da shi, wanda gwamna ne a garin Sham a zamanin halifancin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yarda da shi. Ya ji cewa sarki Hirakla ya haɗa sojoji da rundunoni na yaƙi masu yawa, yana so ya ƙwace garin Sham. Shi kuma Abu Ubaida a lokacin mutane sojojin da suke tare da shi kaɗan ne kwarai, ba za su iya baiwa garin Damashka kariya ba. Sai ya tara mutanen garin waɗanda kiristoci ne, ya zauna da su yake cewa da su lallai mun karbi jizya a gurinku saboda mu ba ku kariya. Abinda ake ce ma jizya, ana karɓan jizya ne a hannun waɗanda ba musulmai ba a ƙasar da take ta musulmai, domin kasancewan ba sa shiga cikin yaƙi tare da musulmai, ba sa zuwa yaƙi tare da musulmai. Ma'ana wannan a matsayin wani abu ne wanda zai sa a ba su kariya, sakamakon ba da kariya ko kuma ka ce ka haraji a wannan lokacin. Da haka ya ce mun karbi jizya a gurinku, kuma amma ba za mu iya ba ku kariya ba. Don haka ga harkal nan zai zo, kuma mu ba mu da karfin da za mu ba ku kariya. Don haka ya sa bayar da umarnin a miƙa musu dukiyansu da aka riga aka kakkarba. Wannan dukiya aka maida ta zuwa ga mutane, zuwa ga kiristocin wannan gari. Don haka kiristoci da malamansu fada-fada suka ruɗe ƙwarai, wani irin tsantseni da amana ne waɗannan mutane suke da shi. Da haka suka koma suka yi ta'addu'o'i a coci-cocinsu, suna roƙon Allah ya baiwa musulmai nasara, suna roƙon Allah ya sa musulmai su ci gaba da zama a wannan garin. Suka yi ta kira, haka suke cewa za ku dawo in Allah ya yarda, za ku dawo ku kwace mu daga zaluncin Hirakla. Lallai Abu Ubaida ya rayu a matsayin cikakken amintacce
wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya raina. Da wannan aminci na amana din ne ya samu ya zamo wato kujeran jagorancin shi na halifancinsa na gwamna ɗinsa a kan zuciyan ma waɗanda ba musulmai ba ne, ba na cikin zuciya suka samar mishi da kujeran zama. Da haka yanzu haka idan ƙasashen turai wato ba sa sauraron mu, ba sa mai da hankali a cikin al'amuranmu, ba don komai ba ne saboda mu ɗin ba mu iya isar musu da kyakkyawan saƙo na abin da ya shafi karantarwar musulunci na gaskiya ba ne. Da mun iya yi to babu shakka wato za mu samu cikakken nutsuwa da kuma kyakkyawan fahimta da kyakkyawan dama na isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare su a cikin zukatansu. Amma ɗabi'unmu ne munana, inda za mu gyara su za su gyaru, mu kai zuwa ga cikakken nutsuwa da samar da al'amura yadda ya kamata. Haka ma wannan irin abu ya faru a daular Usmaniyya lokacin da ta ƙara faɗi ta kuma faɗaɗa a ƙasashen duniya. Lokacin da sojojin Usmaniyun wato daular Usmaniyya suke yaƙi, idan sun wuce ta wurin gonaki suka ci kayan marmari na gona ɗin, sukan ɗaure kuɗin abin da suka ci, sukan ƙaddara kuɗin su ɗaure a kan bishiyoyi saboda masu gonan su zo su ɗauka. Wannan ma ya buɗe zukatan mutane da yawa ta hanyar da ya sa aka karɓe su a matsayin masu fitar da al'umma daga cikin kunci da damuwa zuwa cikakken imani. Da haka ne yasa suka samu suka buɗe ƙasashe da yawa, ba wai da ƙarfin soji ko kuma ƙarfin takobi ba, musamman ma idan mun lura cewa a wancan lokacin yawa da girman faɗin ƙasan ba zai yiwu a iya jagorantar ƙasan ta hanyar ƙarfin soji ba. Don haka ne suka kasance masu aminci, masu isar da saƙo cikin aminci da kyakkyawan wato masala musulunci. Wannan shi ya sa al'umma da dama ƙasashen turai da yawa sun yi musulunci ya shekara wurin 400 a waɗannan dauloli kafin ya bar waɗannan gurare. Da haka ne wannan sifa ce sifa ta amana, kuma ita ce sifa wacce ta ba su nasara, ita ce ta sa suka shiga cikin zukata, ita ce ta kai su zuwa ga kyakkyawan matsayi. Don haka buɗe zukatan al'umma shine aikin duk wani mai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan zamanin da muke ciki. Don haka ya kamata kuma ya zama wajibi mu mai da hankali domin tabbatar da wannan babban abu mai matuƙar muhimmanci. Bayan wato kasancewar sifan amana a gurin sahabbai da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muka bayyana, a kira zuwa ga samar da cikakken tsaro da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye wahayi da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi cikin amana. Don haka ne sallallahu alaihi wasallama yake kiran al'ummarsa a kowane lokaci akan su zamo masu amana, masu riko da amanar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wannan sifa ta zamo sifa mafi girma da daraja a tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa yana haramta duk wani abu wanda zai kai zuwa ga giba da magana a bayan mutane. Wata mata ta shiga wurin sayyidina Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, lokacin da ta tashi za ta tafi, sai sayyidina Aisha ta nuni ma'ana zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama da hannunta, tana nufin cewa wannan mata gajeruwa ce. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kin yi haka kin yi da ita, kin ci namanta. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama take ya yi gargaɗi ya hana ta. Haka ma Ma'iz wacce wato ta yi zina a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama aka jefe ta, ita ma da mutane suka fara magana a kanta, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku daina, ai ta riga ta tuba, babu dalilin da zai sa ku rinka yin magananta kuna cin namanta. In kun yi haka kun ci zunubi, kun samu zunubi ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ne addu'an annabi sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe ya zamo yana addu'a akan irin wannan abubuwa, waɗannan sifofi. Yana ce Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i fa innahu bi'sa ad-daji' wa a'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'sat al-bitana. Ma'ana, ya Allah ubangiji, ina neman tsarinka daga yunwa, domin yunwa kam tir abokin zama ne wanda ake kwanciya da shi, wanda yake wato mai muni kwaran gaske. Haka ina neman tsarinka ya ubangiji
daga ha'inci da cin amana, domin shi ma abu ne wanda yake mai muni idan ya zama ya kusanci mutum. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya muhimmanta kiyaye amana da kuma yin gargaɗi kada mutane su auka su zama masu cin amana, saboda cin amana da kiyaye amana abu ne wanda suke haɗe da juna. Mutumin da yake cin amana ha'ini ne, haka mai ha'inci kuma mai cin amana ne. Saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi a ranar lahira Allah subhanahu wa ta'ala idan ya tara mutanen farko da mutanen ƙarshe a ranar alkiyama, kowane maciyin amana za a kira shi a bashi wani tuta ko wata alama wadda za ta bayyana shi, ta bambance shi da sauran mutane, a ce wane shine wane dan wane wanda ya ci amana iri kaza, ga shi karba kowa ya ganka. Ka ga kunya ta kai kunya, a ce a wannan rana ga na farko ga na ƙarshe ga kowa da kowa a bayyana mutum a matsayin maciyin amana. Allah shi kiyaye mu. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya sanya ruhinsa da zuciyarsa su zamo a kulle, babu wata hanya da wani abu na ɓanna ko sharri da zai shiga, kuma zuciyarsa a kowane lokaci a buɗe take da dukkan wani abin alhairi, abu na ci gaba komin kankantan shi, abin da zai kai zuwa ga samar da kwanciyar hankali da lumana da tsaro a cikin al'umma. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama wani masdari ne na samar da aminci. Da haka duk mutumin da ya yi adawa da annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya taɓe. Amma shi annabi a karan kanshi rahama ne ga talikai baki ɗaya, rahama ne da yake isar da dukkan wani abu wanda zai shiga cikin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallama, to in dai na alheri ne to yana shiga cikin zuciyar annabi kuma yana isa zuwa ga halittu baki ɗaya. Lallai annabi sallallahu alaihi wasallama amini ne wanda yake samar da aminci, kuma hakan ya samo asali ne saboda irin siƙa da yarda da ya yi da ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya bashi wannan sifan ne saboda kasancewansa amintacce, kuma da wannan sifa ɗin ne yake samun ɗaukaka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka amincin da ya sauko masa daga Allah shine babban jarinsa na samar da wannan sifa wacce take mai girma. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake kusanta da dukkan abubuwan da za su tabbatar da cikakken tsaro da kuma tabbatar da cikakken rayuwa ga al'umma baki ɗaya. Da haka ne annabi sallallahu alaihi wasallama har a cikin annabawa ya zama yana da bambanci da sauran annabawa wurin wannan sifa ta amana, domin sifarsa ita ce take kololuwa, babu wata sifa wacce take a ƙasa da sifansa sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi da yawa sun tabbatar da haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin annabawa ma baki ɗaya, yana gaya mana a cikin suratu Yunus yana cewa watla alaihim naba nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati llahi fa allahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qdu ilayya wala tunzirun. Ma'ana, ya rasulullahi ka karanta musu labarin annabi nuhu alaihi salam lokacin da ya ce wa mutanensa cewa idan dai har matsayin da nake kai ya wannan mataki da na ɗauka na tunasar da ku ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku girma ba ku jin daɗinsa, to ku sani ni fa na dogara da Allah ne. Ma'ana annan yana kiransu zuwa yana tabbatar musu da cewa shi ɗin nan da Allah kawai ya dogara. Da haka ku tattara duk abin da za ku tattara, ku da abokan da suke taimaka muku wurin wato sharri, kada kuma ku ɓoye al'amarin naku, ku yi shi a fili, ku auka mini kuma halaka ni dai kam ba abin da zai hana ni in isar da wannan saƙon. Ma'ana kar ku raga mini, in dai har wannan abun kuke so in bari, to ni kam na dogara da Allah, Allah shine zai bani kariya. Wannan sika ce ta annabi nuhu alaihi salam wanda ke nuna girman yadda ya yadda da ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, kuma sifa ce ta aminci da samun kwanciyar hankali, ya san ubangiji ba zai bar shi ba. Za mu dakata a nan, sai kuma darasi na gaba idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da bayyana irin yadda sifar amana take a tare da annabawa, musamman ma annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Sai a darasi na gaban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkani, da'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzani, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo.